To idan muka sake komayya kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a kofar kudu a nan jihar Kano, za ku ji cewa an gurfanar da wani matashi ne sakamakon yayi amfani da wani burgujejen ice inda ya gujuddufe wani bawan Allah a gadon bayansa. Samin Ibrahim Magashi na da ci gaban wannan rahoton. Magidancin mai suna Alkasim mazaunin garin Kura ya tsinci talatarsa a Laraba ne biyo bayan zargi da ake masa na amfani da wani murgujejen ice kuma ya daddage ya tafkawa wani magidanci dan uwansa, wai dan kawai wannan magidanci yana zargin cewa mahaifiyar Alkasim ita ce sanadiyar rashin lafiyar matarsa. Sai dai Alkasim ya tsinci kansa dumu-dumu a hannun hukuma inda aka gurfanar da shi a kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a kofar kudu karkashin jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Sarkiola. Gurfanar da shi ke da wuya sai dan sanda mai gabatar da kara na wannan kotu wato Umar Mahmud ya shiga karanto masa irin tuhumar da ake masa, sai dai Alkasim ya danyi turjiya akan wannan al'amari inda ya mana karin haske kamar haka. Sun kawo ni kotu da niyyar an wa mahaifiyarsu heri, kace mai tana da kambun baka da amma zafin cuta ne wallahi tunda Allah ya halice ni na taba dukan wani da ya tace kada Allah ta ga manzon Allah. Inda bayan mun ji ta bakin Alkasim ne muka yi kokarin jin ta bakin wannan magidanci wanda aka sheme da wannan katon itace, sai dai hakan namu ya gaza cimma ruwa, wanda hakan ce kuma ta sanya mai shari'a na wannan kotu ba da umarnin damka Alkasim a hannun beli, kuma aka ɗage wannan sauraron ƙara har izuwa lokaci na gaba domin a dawo a rarrabe tsakanin aya da tsakuwa. Ƙarshen rahoton kenan. Saminu Ibrahim Magashi a Zare Da Abawa. Allah ya daidaita ya kuma ƙara kiyayewa, amin. To a ɓangaren ziyara da yawon buɗe ido kuwa, sashen koyar da harshen Hausa ne daga makarantar horas da malamai ta jihar Katsina wato FCE suka kawo ziyara gidan adana kayayyakin tarihi wato gidan makama da ke nan jihar Kano. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki Abdulrashid B. Imam ya halarci wancan ziyara ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Hakan ne ya sa manyan makarantu da ƙanana suke kawo ziyara gidajen tarihi. Hakan ne ya sa makarantar kwalejin tarayya da ke garin Katsina suka kawo ziyara gidan makama da ke birnin Kano, daura da gidan mai martaba sarkin Kano Malam Muhammad Sunusu na biyu. Yayin da muka kai ziyara gidan makama da ke birnin Kano, haka ne ya sa muka tattauna da ɗaliban. Sunana Maryam Bello Abubakar. Daga wani gari kuka zo nan? Daga Katsina, ina karatu a FCE Hausa Department. To gashi kin zo gidan makama nan da yake jihar Kano, ya kika ga kayayyakin tarihi? Gaskiya mun ga abubuwa mamaki da al'ajabi iri-iri, mun samu tarihi wanda bamu taɓa tunanin ana samun abubuwa haka ba, kuma mun yi alfahari, mun ji daɗin ganin haka. To a irin abubuwan da kika gani a gidan makama me kike ganin ya fi burge ki? Kamar wurin su marigayi malam da kuma ɗakin amarya, da dai akwai abubuwan da aka yi ina waje ba komi na gani ba, wuri ya ƙure. Daga bisani shi ma ɗalibin makarantar da suka kawo wannan ziyara, wannan ɗalibi mai suna Abdulaziz Ilyasu, inda ya bayyana mana jin daɗin su game da ziyarar da suka kawo gidan makama na birnin Kano. Suna na Abdulaziz Ilyasu, kwalejin tarayya da ke Katsina. Ka gidan makamin jihar Kano, ya kake jin wannan rana? Gaskiya alhamdulillah yau kam rana ce ta farin ciki matuƙa, saboda an dade ana gaya mana ire-iren wayannan abubuwan, musamman Katsina muna da wasu wuraren tarihi, amma wannan wurin tarihi ne da yake a jaldare da kayayyaki na ƙasa baki ɗaya wanda suka hada da ƙabilu daban-daban ba na Hausawa kawai ba, kuma abu ne da tun farkon kafuwar Najeriya ma akwai sauran abubuwan da muka gani mun tsinci kanmu cikin farin ciki. Karshen rahoton kenan. Abdulrashid B. Imam, Zare Da Abawa. An gaida Abdulrashid Imam da kokari, da fatan baki sun koma gida lafiya.